Assalamu alaikum, barkanku da zuwa MKZ Nobel TV. Kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Mahaɗin Rayuwata. Littafin Mahaɗin Rayuwata babi na 3. Ta ce, ni kuwa Amira ina son tambayar ki, ina kika samu wannan kyakkyawan saurayin haka? Gabana na ji ya faɗi, na kasa magana, ƙasa nayi da kaina. An ta ɗago fuskata ta ce, kar ki ji komai Amira, ki sanar da ni, idan da taimakon da zan iya yi miki zan yi. Komai na sanar mata har yadda muka yi da Annata. Murmushi na ga ta yi ta ce, kai amma na yi farin ciki da murna Amira, irin mijin da nake so ki aura kenan. Wayayye ɗan boko, mai kyawu da natsuwa, wallahi baki ga yadda kuka dace ba. Na ce, anti, ya za a yi ki faɗi haka? Bayan kin san ina da yayu, tsaki ta yi. To su zai sa ki ƙi kula shi, kin samu mai son naki? Ni da kaina zan wa babanku magana idan kun sake haɗuwa, ki ce masa ya dinga zuwa gidanku ko ba ki son sani. Ta ƙarashe maganar ta da tambaya ta. Murmushi na yi tare da sadda kaina ƙasa da na ji ina son Almansur a zuciyata. Ita ma dariya ta yi, ta ce Allah ya sa alkhairi. Ni gani ma nake kamar na taɓa ganin sa. Abin mamaki cikin dare haka na yi ta tunanin Almansur har mafarkinsa na yi. Wai gashi muna soyayya mai daɗi da shi. Haka na tashi cikin farin ciki har ƙosawa na yi mu sake haɗuwa da shi har ƙofar gida. Na dinga fita wai a tunanina ko zan sake ganin sa. Almansur kuwa bayan ya bar gurin Amira, ƙarasawa yayi bakin titi inda ya fakin ɗin dan ƙarerriyar motarsa ya shiga. Abbas da ke zaune a motar ya ɗago ya kalli abokin nasa kuma amininsa ya ce, Almansur na Amira, ba mamaki ka dawo amma ka daɗe, kai da ka ce mun yanzu aka dawo. Ki ya yi wa motar sai da ya hau titi sosai sannan ya juyo ya ɗan kalli Abbas, ya sake juyawa ya ci gaba da tuƙi ya ce, ka san idan ina tare da Amira ban sanin lokaci ya ja da yawa, gashi ban gama ayyuka a ofis ba. Abbas ya ɗan juyo da fuskarsa yana fuskantar Almansur ya ce, ni kuwa abokina, me yasa baka fito wa Amira a mutum ba, wato yadda kake da kai waye? Dan murmushi yayi kafin ya ce, ina da babbar hujja, so nake mu shaƙu haka, ta so ni dan Allah ba dan wani abu da nake da shi ba. Mata da yawa suna cewa suna sona, ina da kyau kuma ga ilimi ga kuɗi, gani nake kamar saboda waɗannan abubuwan suke so na. Ban taɓa ganin wata na ce ina so ba sai Amira. Na yarda da natsuwa da tarbiyyarta, fata na ta so ni kamar yadda nake son ta. Mu yi soyayya don Allah ba don wani abu ba. Abbas ka san ban da uwa, gashi mahaifina ni ɗaya ya haifa, yana da tarin dukiya wacce ba ta misaltuwa. Kai ma ka san a kullum burin momi, matar dadinsa, bai wuce ta ga ta aura min mata ba, duk a cikin zaɓinta. Ban yarda da su ba don ita kanta da wata manufa take son haɗa ni da su. Amira kawai nake kallon ta zo daidai da tsarina, duk da cewa ita ƙaramar yarinya ce sosai, gani nake kamar ma na mata tsufa. Abbas ya kwashe da dariya ya ce, lallai da auren wuri kai ka isa ka haife ta. A Abbas, ban son wulaƙanci, duka fa shekaruna 32, shine na isa na haife ta? Abbas ya ce, to ai ita ba za ta wuce 13 ba. Almansur ya ce, a bincike na an ce 14 take, ka san sai da na san komai akan Amira kafin na fara tsayar da ita. Sannan kaga lokacin da za ta kammala secondary tana 17, a lokacin nake so na aure ta sai ta ci gaba da karatunta a gidana. Abbas ya ce, har sai ta kammala secondary sannan za ka aure ta? Ban yi zaton za ku ƙara shekara 3 nan gaba kafin ku yi aure ba. Ka san kuma dadi ya matsi ka yi aure. Ajiyar zuciya Almansur ya yi tare da cewa da mahaifinta zai bani ita haka sai na aure ta, na ci gaba da rainonta a gidana, amma ina ganin da kamar wuya. Shi ma Abbas
Ajiyar zuciya ya ce, tun da haka ne kuwa, kaga dole ka yi aure kafin ta gama makarantar sai ta zo ta biyu idan har kana son faranta ran dadi. Numfashi Almansur ya ja, bai iya cewa komai ba, ya sami guri a harabar ma'aikatar ya yi fakin. Gaba ɗaya suka fito, ma'aikata sai gaishe su suke yi har suka ƙarasa katafaren ofis ɗin Almansur kamar na wani gwamna. Kujera ya ja ya zauna yana duban tulin ayyukan da ke gabansa. Abbas ya ce, abokina bari in je ofis ɗina, ni ma ina da ayyuka. Ok, kawai ya ce masa, ya sa kai ya fita. Shi kuwa shiru ya yi yana tunanin maganar da suka yi da Abbas. Tabbas idan yana son faranta ran mahaifinsa shine ya yi aure a kwanan nan. Waye Almansur? Alhaji Abdulkarim Mansur shine sunan mahaifinsa, haifaffen Adamawa Fulani ne shi na usul. Kasuwanci ne ya kawo shi garin Kaduna, babban ɗan siyasa ne domin ya riƙe muƙamai da dama da yawa a ƙasar nan. Ya yi wa ƙasar nan hidima sosai, haka fannin kasuwanci ba a bar sa a baya ba. Babban ɗan kasuwa ne, yana da manyan kamfanoni a cikin Kaduna da Adamawa, haka Lagos. Babban ɗan kasuwa ne wanda sunansa ya shahara a ƙasar nan tamu Najeriya da ƙasashen Turawa. Babban mai arziki ne wanda inda za a lissafo masu kuɗin Najeriya to idan bai zo na uku ba zai zo na huɗu. Allah ya yi masa arziki gashi da taimako da son talakawa, ya gina gidajen marayu da yawa, masallatai, bohol da rijiyar burtsatse. Haka yana siyar da gajiyayyu da miskinai, shi yasa a koda yaushe dukiyarsa ke karuwa. Matarsa ta farko Hajiya Saudatu, yar uwarsa ce, haɗin gida aka musu, yana matuƙar ƙaunarta. Mace ce kamila, mai haƙuri da biyayya, ga taimako tana taimakawa za a yi girki mai kyau a kai gidan marayu da kayan ci. Mace ce mai hankali da tunani. Shekarar su 10 da aure, ba su sami haihuwa ba, gashi suna son haihuwa, babu asibitin da ba su je ba, sai a ce lafiyar su kalau, lokaci ne bai yi ba, Allah ne bai ba su ba. Hankalin fa Alhaji ya tashi sosai domin yana ganin ya kamata a ce yana da ɗa ko, saboda idan girma ya riske shi ya sami masu taimakonsa. Ganin haka Saudatu ta ce ya ƙara aure. Da farko ƙin yarda yi, amma daga baya da ya ga an ƙara wasu shekaru 5 suka zama 15 ba haihuwa ko ɓatan wata, Saudatu ba ta yi ba, sai ya ƙaro aure. Asibi ya aura. Tunda Hajiya Asibi ta shigo gidan sai zaman ya lalace, domin makiyar mace ce, ga bala'i sam bata da mutunci. Saudatu kuwa na shan gurin Asibi cewa ita juya ce, ba za ta taɓa haihuwa. Yanzu ta zo gidan ita za ta dinga haifawa Alhaji yara har sai ya ce sun ishe shi. Abu na Allah, Asibi ta shekara 2 ita ma ko ɓatan wata. Allah miji roƙon bawansa, sai ga Saudatu da cikin dan kwana take ba barci, tana addu'ar Allah ya bata haihuwa mai albarka. Farin ciki gurin Alhaji Abdulkarim da Hajiya Saudatu ba a magana. Nan Alhaji ya dinga kyauta, ya biya wa wasu da yawa kujerar Makka domin idan sun je su matarsa addu'a Allah ya raba ta cikin lafiya. Saudatu kuwa ko tsinke bai barin ta kauda, baya so ya ga tana aiki, komai sai dai a yi mata. Asibi ko bakin ciki kamar za ta mutu, shige ta yi sa gurin bokaye da malamai 'yan tsibbi domin a zubar da cikin, amma abu na Allah cikin ikonsa Saudatu ta haifi kyakkyawan ɗanta, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Fari tas sai ya saje da 'yan ƙasar da aka haife sa Indiya, haka suka dawo gida Najeriya cikin farin ciki da annashuwa. Ta ci gaba da ba wa ɗanta kulawa. Ranar suna ya ci Mansur, sunan kakansa Almansur, yaro ɗan gata wajen iyayensa. Suna matuƙar ƙaunarsa, yayin da Asibi ke ji ina wuta ta jefa shi, ta tsane sa. Burinta ta ga bayan Almansur. Shekararsa 4 aka saka shi tsadaddan makarantar ta 'ya'yan masu da shi, boko da islamiyya. Ganin har Almansur ya shekara 10 ba a masa ƙani ba, hakan ya sa mahaifinsa ya tattara duka burinsa akan Almansur, komai ya samu nasa ne. Asibi tana jin bakin cikin wannan abu, a kullum tana hanyar bin gidajen malamai don ganin ita ma ta samu haihuwa, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ganin irin so da kulawar da Alhaji ke wa Saudatu da ɗanta ya sa ta amshi wani magani ta sa wa Saudatu abinci, ta kama wani irin ciwo da baya jin magani. Wasu irin manyan ƙuraje suke feso mata ta ko'ina a jikinta, babu kyawun gani. Maganin ake amma babu sauyi, na gida da na asibiti har ƙasar waje. Alhaji ya fita da ita, amma abin ya ƙi, sai abin da ke ƙara ba. Ciwon nan dai shi ne ya yi ajalinta. Lokacin Almansur ya kammala sakandare, yana cikin shiga jami'ar ƙasar England. Tuni kuwa ya sauke Ƙur'ani mai girma.
Alhaji da Almansur sun ji mutuwar nan sosai domin sai da aka kwantar da Almansur gadon asibiti don sumewa ya yi, Alhaji kuwa kusan zaucewa ya yi sai daga baya ya dawo hayyacinsa. Lallai ya ji mutuwar Saudatu kuma ya yi babban rashin matarsa Kamila mai tsoron Allah. Haka aka yi zaman makoki har aka yi bakwai. Abbas shi ke tausar Almansur a kan ya yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Almansur da Abbas abokai ne tun suna yara, makaranta ɗaya suka yi, sanadin abotarsu ya sa iyayensu ma suke abota. Suka zamo tamkar wasu 'yan uwa. Shi ma Abbas ɗan gidan masu hali ne sosai. Haka Almansur ya yi haƙuri ya dangana har aka yi 40 sannan suka wuce England, inda suka ci gaba da karatunsu shi da Abbas. Sun yi karatunsu cikin natsuwa domin dukansu suna da ilimin addini, ba su yi shashanci ba duk kuwa da matan da ke kawo musu hari, musamman ma Almansur wanda ke da farin jinin 'yan mata, haka suke kawo masa tallar kansu ko kallo ba su ishe shi ba balle ya kula su. Haka suka kammala digirinsu har zuwa matakin masters cikin kwanciyar hankali suka dawo gida Najeriya da sakamako mai kyau. Ba su wani daɗe da dawowa ba suka fara aiki a cikin kamfanin dadin Almansur, kasancewar dukansu business suka karanta. Babban kamfani ne wanda yake Kaduna, suna ƙera kayan electronic, amma babban kamfani ne da suke da rassa da yawa a gida Najeriya da ƙasar waje. Almansur ne darakto, shi kuwa Abbas manaja. Har yanzu dukansu ba su yi aure ba, sai dai Abbas an sa ranar bikinsa da wata budurwarsa Salima 'yar Badiko ce, tana karatu a Poly. Suna son juna sosai, a Malali suke, tagwayen gininsu iri guda, komai ɗaya. Wannan gidan yana kallon wancan, ginin ya yi tsari sosai. Su kansu yanzu masu kuɗin kansu ne domin duk wata albashinsu mai tsoka Dadi ke basu. A yanzu haka sun haɗa hannu sun gina wata ma'aikata da suka zuba ma'aikata sosai kuma suke samun alkhairi haka ma'aikatansu. Momi Asibiti ta sha yi masa tallar 'yan mata ya aura, amma shi ba sa tsarinsa. A yanzu burin Dadi bai wuce ganin Almansur ya yi aure ba, ya ga 'yan jikokinsa. Yana yawan masa maganar aure, ita kanta Momi tana yawan sa Dadi ya masa maganar aure. Burinta ya auri ɗaya daga cikin 'yan matan da take kawo masa, domin tuni suka haɗa baki da an yi auren su ga bayansa. Sanadiyar haɗuwarsa da Amira, wata rana ne ya dawo daga ofis. Danta ta tsayar da su kamar an ce juya, hange ta sanye da yunifom na Islamiyya. Kallo ɗaya mata ya ji ta shiga zuciyarsa, irin matar da yake so ya aura kenan, mai tarbiyya da natsuwa. Gefe ya samu ya yi fakin sannan ya fito ya dinga binta a baya har ya ga gidan da ta shiga. Ajiyar zuciya ya yi a ransa, yana faɗin ya sami mata. Bincike ya yi sosai akan Amira, sannan ya koma mota ya nufi gurin abokinsa Abbas. Bayan ya isa ya kalle sa cike da fara'a. Abbas ya ce, lafiya ko abokina, yau na lura kana cikin farin ciki da annashuwa. Almansur ya ce, kai dai bar kawai abokina, yau na yi kamu mai kyau. Kai dai bar kawai abokina, yau na yi gamo mai kyau. Gamo kuma? Abbas ya tambaye sa. Mana, domin na samu matar aure a yau. Cikin farin ciki Abbas ya ce, to alhamdulillah abokina, ina take? Cikin murmushi ya ce, ka bari abokina, zan kai ka ganta. Haka aka yi washe gari daidaici lokacin an taso su Islamiyya, ya ɗauki Abbas suka tafi. Ai kuwa sun ci sa'a, lokacin ta fito kuwa ya nuna masa ita. Buɗe baki Abbas ya cike da mamaki ya ce, ba dai waccan 'yar ficiciyar yarinyar ba kake nuna min? Ya ce, ita mana, don Allah ba mu dace ba? Haba abokina, yarinyar can ai ta yi maka ƙanƙanta da yawa. Na sha wallahi zan ga wata uwar mata ne, babbar mace, sai ka nuna min wannan yarinyar ai ta yi ƙarama da yawa. Ɗaura fuska Almansur ya ce, haba abokina, me haka ne? Ni fa na kawo ka ne don ka sa min albarka, ba ka dinga maganar ba ta dace da ni ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Kusance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Kar ku manta da danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.